Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. In yau ne farkon shigowarka, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, sannan ka yi sharing na wannan bidiyon domin wasu su amfana. To yau dai za mu koya muku yadda za ku set automatic message. Yadda daga mutum ya turo ma saƙo za a mai masa da reply cikin sauƙi ba tare da kai ka shiga ka wannan ba. To da farko dai ka yi downloading ɗin WhatsApp business. Shi WhatsApp business shi yake yi wa WhatsApp normal baya yi gaskiya. To sai ka shige shi. Bayan ka shiga WhatsApp business ɗinka, ɗan jira shi ya ɗan yi setting. Yauwa, bayan ya wannan ya shigo da kai nan sai ka taɓa wancan ɗan ɗigogunan guda uku. Yauwa, bayan ka taɓa haka zai nuno ma nan options ɗin. To ba inda za ka taɓa kawai sai ka taɓa business tools. Ka taɓa ko ina sai nan. To bayan ka taɓa nan haka, yauwa to sai ka taɓa jawo sama nan ma. To ka taɓa ko ina sai ka taɓa nan greeting message. Yauwa sai ka taɓa. Bayan ka taɓa haka, to ni ina so ne zan saka wani hannun rubutu a shiga notepad ɗina. Yauwa, bayan ka wannan sai ka wannan haka, har in yi copy ɗinsa zai saka. Yauwa, haka na yi copy ɗinsa. To har in je in saka shi kuma. Yauwa, sai ka taɓa nan can. Yauwa ka gani ya buɗe haka. To sai ka yi pasting ɗinsa. Yauwa gashi nan. Shi kenan. Sai ka taɓa can. Everyone. Yanda kowa daga ya wannan sai ka taɓa save. Shi kenan. Ka biyo mu a cikin bidiyo na gaba domin ka ga wani ilimin daban da ya shafi harkar waya. Mun gode. Za ka iya bayyana ra'ayinka a cikin comment section.